da nake ke bubbuga mun sai juna Allahu ya sa abin da yake faruwa zuciyata da nake ke bubbuga mun sai juna Allahu ya sa abin da yake faruwa. Sahiba mai amfani da namu yana zuwa yana mucewa sai mu haɗa kanmu kuda mai wa juna laifi sahiba ka aje mu muka sance laila majanun ne da ke sahiba kadara soyayya sahiba a yau ta shige ne ba an karaba a zuciya ta har ta yi gini ta yi min rassa a zuciya za ta iya rauni ya aga zama zuciya sahiba karke bane haba sahiba ta dan tsaya ni za ki duba ko ne me ke laifi ni sahiba ta ne ban sani ba na san da adam azizi ne bai wuce laifi ba ko da ne me ke laifi sahiba gare ki ne zan toba. So na yanzu ko a'a ni ban shaye-shaye kana banda baka ɗabi'a ke makin furta a farko ina da kyawun ɗa'a to ya zaki ce yanzu sahiba zaki bani sahiba kisan ba zai kasancewa rai babu kiya na riga da na saba da ke bugun zuciya nawa na kine na kina wani gimbiya ni dai na rike ki sahiba ni dai karki wani sahiba ni wanda mota so ne ni ba dan gona ba dan kowa ban zaki so ne amma kulawa da za su baki ba za su kai ne ina da tabbacin haka sahiba.